kunya. Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai hakan. Buɗe kunne ku jiyo zaruntukan, waye mijinta ciki waye mai gidan. Wai ko aljana ce matar gidan. Matar mutum biyu, matar mutum biyu. Ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba, ko ma dai menene? Wata rana sai an gane, ranar da sirka za a atone, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar mutum biyu. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar mutum biyu. Akwai hannun Ammar da dukkanin abokansa wajen aikata wannan laifi. Na taya ka murna sosai, kuma na ji daɗi da ka tattara waɗannan hujjojin. Amma barista dukkanmu muna yin wannan aikin ne akan duk mai nasara. Ni kuma na zo mana da wannan maganar ne akan ina so da ni da ku duk gaba ɗaya mai nasara. Wannan wace irin hanya ce barista? Ga wannan naira miliyan 6 ne na kawo maka, kuma na tabbata wacce kake karewa ba za ta taɓa baka wani abu makamancin wannan kuɗin ba. A wannan dalili muka cancanci wannan kyauta barista? Kaga barista Faruk, duk ba wannan magana ba, abinda muke bukata a wurinku shine ku lalata wannan kisan, kuma muna so ku kawar da duk wata shaida da za ta tabbatar da laifi akan Ammar. Idan kuka yi haka, to wannan kafin alƙalami ne akan abin da honorable zai baku. Ban yi mamaki ba barista, saboda na san wane ne kai tun kafin wannan lokacin. Kuskuren da ka aikata shine a tunaninka kowa bawon kuɗi ne kamar ka? Kada ka bari wannan dama ta wuce ka. Kuma barista ya faɗa maka waɗannan kuɗaɗen fa so mun taɓa ne aka fara ba. Kai kuma asuwa da za ka saka mana baki. To bara ka ji, hakan ya ƙara bani ƙofa da zan ƙara ɗaura ɗamara wajen bincike akan wannan kes ɗin. Kuma har sai na tabbatar da cewar an hukunta masu laifi a cikinsa. Barista Faruk. Dakata barista, ba na son sake jin komai daga bakin ku. Ku tashi ku bar min cikin ofis ɗina, kuma ba na fatan ƙara ganin ku a nan. Za mu bar maka ofis ɗinka barista, amma ina so ka sani har yanzu kai abokina ne kuma colleague ɗina. Ba zan yi fushi da kai ba. Amma ina so ka sani yadda ka san wasu abubuwa da na yi kes ɗin nan a baya, to tamkar haka ne. Zan shigo na haɗu da matar Alhaji Umar da ita da ƙawarta, kuma na tabbatar kes suka kawo ma. To ina mai baka shawara, kada ka karɓi wannan kes ɗin, domin ko idan ka karɓa kamar ka karɓi lasisin mutuwar ka ne,
da kai da iyalanka gaba ɗaya. Iya mu je. Sai an jima. Amma ina ganin ranka. Dakata. Ba na son in ji komai don Allah in dai akan wannan kes ɗin ne. In koma dai menene wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne. Ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu ki ji ki gani wata ran za ki gane zance. Sakina! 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 Ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Kalle da ta bar gida, sai ka ce gidan mahaukata. Kuma ta kama ta fita ban san ina ta je ba. Wannan wace irin masifa ce nake fama da ita a cikin gidan nan. Zan kawo ƙarshen matsalan. Ya zama dole in ɗauki mataki. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ga biki dai na ta karatowa, to yanzu wani shirye-shirye da wasu shagulgula ya kamata a ce mun ƙara shiryawa. Yo, ai wannan bikin baya buƙatar kowane irin shagali. Saboda biki ne za a yi shi ko mutane da za su taru gudun ɗaurin aure ba ma buƙatar wasu mutane da yawa. Kuma fa haka ne, tunda dai wannan bikin an shirya shi ne kawai saboda samun mun da farin ciki. Yawa Husna, kwana ma da kika sauko, dama yanzu nake so in kira ki domin aike ki. Ake kuma anti, yau ni kadai? Idan kika fita ke kadai din to bata zaki ne? To ai naga ba kya son in fita, ko na da kofar gidan. To yanzu na ce ki fita, drinks ɗinmu ne da tissue zaki je ki siyo mana. Ba mu da drink ko ɗaya a cikin gidan nan. To shikenan. Na yi mamaki matuƙa da har barista Ismail zai aikata wannan al'amarin. Ba abin mamaki ba ne, saboda a hali yanzu duniyar da muke ciki, son zuciya da son rai ya yi wa mutane katutu. Da yawan mutane ba sa duba dacewa ko rashin dacewar abin da za su aikata, musamman idan za su samu 'yan kuɗaɗe. Hakan yana ƙara nuna mana cewa Amar yana da hannu a cikin wannan al'amarin dumu-dumu. Sanin hakan ne yasa barista Ismail suka zo mana da wannan tayin. Shi ma wannan zuwan nasu hujja ce da za mu yi amfani da ita a kotu. Mu ba za mu faɗi zuwansu wajenmu ba, amma na tabbata akwai inda za su nufa yanzu. Idan na fahimta, kana nufin zai je wajen Inna Asabe da Maryam kenan? Kin ga wannan yarinya? Kin san wani munafurci da sa ido da ta koyi min a cikin gidan nan? Sai na ɗauki mummunan mataki akan ta, wallahi sai na yi maganin ta. Yo, ai na gani yarinya ki taho sadaf mutane suna cikin magana kawai ki faɗo. Tabbas haka ne barista, domin idan suka yadda suka janye karar, kaga komai ya wuce kenan. Kuma ina tsoron kada tarin dukiyar nan ya ruɗe su. Mutane kala-kala ne barista, akwai waɗanda suke son mutuncinsu fiye da komai, suka yadda su kare mutuncin nasu ta kowanne fanni, domin kuwa ba su da abin da ya fi shi. Kinan kana nufin cewa Inna Asabe ba za ta yarda da tayin nasu ba kenan? Ba ni da tabbacin hakan, amma kuma ina fatan hakan. Ko don kare mutuncin yarinyar da take kwance a kan gidan asibiti. Allah ya kyauta. Amin. Biki fa ya matso, ya kamata mu yi shirye-shirye mu. Ai ka bari, wannan maganar za mu yi ta gani ga ka ga amarya. To ai shikenan. Dama gobe za mu shiga weekend. To shikenan, zan yi magana da ita amaryar sai mu duba yiwuwar yadda za mu haɗu mu tattauna. Allah ya sa mu dace. Amin sun amin. Waye menene ne matar gidan ga menene ne ita ce ne ko ba ita ce ba koma dai menene
wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Daga na ke a wannan dare? Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Babagana Umar Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranin Men Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir tare da sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karbi duniya. Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Annur shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na kasar Ghana. Muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale, sai kuma ofis da muka bude a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nijalek, sai ofishinmu na kasar Kamaru a nan garin Gaundare anguwar Hausawa kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababa Number 2 nan Kismi Gota, sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam kaɗan, sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa nan bayan Fish Market a nan Decent Shelter Plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36, sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura. Ina mazauna kasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu. Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke. Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da dar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Shin ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna? Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna. Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani. Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli? Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan? Kwakwalwar mutum ce ta fara tabuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa. Gaskiya ne. Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa. Gaskiya ne. Inda ko kwakwaran miƙewa ba a iya yi. Gaskiya. Shi yake janyo kankancewan gaba. Gaskiya ne. Da kuma saurin inzali. Gaskiya ne. Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗi saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu. Mun kware wajen yin bincike tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutar da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zurot kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99. Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9 ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir saman Bene. Daga ina ke a wannan dare? Ko da ke ba ma tambayar da ya kamata an fara yi miki ba kenan. Haka ya kamata ki tafi ki ba gidan nan? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ba dama kaga abu ko mun ya ko mun kankanta sai kai magana akai. Ai naga ka riga ka san dai yau da gobe ya wuce wasa ko? Naga fa almajiri ne yake wannan aikin ba ni ba to yanzu yayi tafiya kafi kowa sani. Ha ba yau da gobe ai sai kai hakuri naga ina da zan gyara. Yanzu ban da rashin lissafi irin naki wannan ne aikin almajiri? To ba ma wannan ba daga ina ke a wannan daren? Ban gane daga ina nake ba. Yo wai ni me yasa kake treating dina kaman wata yarka ce? Yarinya ce ni? Yanzu har in na fita zan kai kaina inda ba daidai ba ko kuma zan je gurin da za a cutar da ni? Ko ba za ki kai kanki ba kar ki manta. Ke mata aure ce. Karfe 11:30 na dare ki ce ba za a tambaye ki daga ina kika fito ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daga kitso nake. Ko dai kitson ma yana ɗaya daga cikin yawon da kake cewa kullun na tafi. Ko kuma na zauna a gidan kai za ka yi min kitso. Kitso karfe 11:30 na dare. Ya kamata duk abin da zaki a rayuwa ki riga jin tsoron Allah. Ni na tabbatar da baki tsoki kaje ba. Kuma ya kamata ki kiyaye. Ba wani dalilin da zai sa a ce kina mata aure karfe 11:30 na dare kina waje. Kuma ki ce ba za a yi miki magana ba Sakina. Wannan wace irin rayuwa ce? Kai, inna lillahi wa inna. Dan Allah dan Annabi Dauda ka canza halinka. In ka samu lokaci ka canja hali. Har ga Allah ni na gaji da wannan kananan maganganu. Ba dama a zauna lafiya a gida. Ka tsani zaman lafiya? Ina ma laifin idan na dawo ka ce sanni da dawowa. Oke, ni ne zan canza hali ko ke?
Baki san abin da yake a cikin gidan nan ba kenan? Ni dai ban ga abin da nake wanda ba daidai ba, kai ne dai zaka canja wallahi. Haji da shi kanka ake ji mahaukaci ya fada rijiya. Kullum sai kai korafi kaman waye menene ne matar gidan ga menene ne ita ce ne ko ba ita ce ba koma dai menene wata rana sai an gane ranar da sirka za a tone. Dalla wannan wani irin hauka ne Sakina? Dama duk akan waya kike wannan ihu? Ina ɗauka ma wani abu ne ya faru? Wannan wace irin rayuwa ce? Kaga ni fa ba na son takura. Ka cinye ɗakin. To yanzu barista menene abin yi? Na san abin da zamu yi. Amma ba lalle bane ba ina tabbata za mu samu nasara a kai. Ina ganin lokaci yayi da zamu je gidan Baba Asabe mu same ta mu magana da ita. Kana ganin fa magana ake yi ta shari'a a kotu akan yarda. Kana ganin anya za ta amince kuwa? Ko ta amince ko bata amince ba, za mu je mu jaraba. Ka san an ce da jarabawa jirgi ya tashi kuma ga rashin tayi akan ba'ara. Saboda haka za mu je mu jaraba mu gani gaskiya. Haka ne. Mu je. Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai hakan. Buɗe kunne ku jiyo zaruntukan. Waye mijinta ciki waye mai gidan. Wai ko aljana ce matar gidan, matar mutum biyu. Na faɗa maka halin da ake ciki, ba san samu damar zuwa ba. Ka san fa duk lokacin da kake bukata ina zuwa. To amma me yasa ba za ka yi min uzuri ba? Na faɗa maka uzuri ne ya sha min kai. Ka yi haƙuri mana lokaci ɗaya dai. Me yasa kun cika son kai? To ba kana da mata ba? Sai ka tafi wurin ta mana. Sanin kanka ne kuma ni ma ina da miji kuma Hajja, da farko babu abin da za mu yi sai dai mu fara baki haƙuri akan abin da ya faru. Hakika ba mu ji daɗi ba, kamar yadda kuma ba ku ji daɗi ba. Sai dai babu yadda muka iya. Domin dole mu ne akan mu karɓa ƙaddara ta alkhairi ko akasin haka. A zahirin gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. To amma babu yadda muka iya, sai dai haƙuri. Saboda yara ne ka haife su
baka yi halinsu ba. Ga wannan naira miliyan 1 ne, na tabbatar kuna da buƙatar ta. Na san kuma za ku yi wasu uzurruka na gaban ku da ita. Abin da muke so da ke hajiya shine da Allah ki yi haƙuri, ku janye wannan ƙara da kuka yi ta su Ammar da abokanansa. Wallahi kun kuskure, kuna ga kama zan sai da mutuncin 'yata ce? Ƙarya kuke yi. Bari ku ji in gaya muku, wallahi ko da ku bani fan taɓa sama ba zan taɓa sayar da mutuncin 'yata ba. Azzalamai kawai macuta, daga ganin fuskan ku ba ku da imani. Ku tashi ku fice min daga gida. Na ce ku tashi ku fice min daga gida. To naira miliyan 1 fa? Miliyan 1 ku ya fi mutuncin 'yata da kuka keta ne a tunaninku? Gaskiya kun yi karamin tunani. Ku tashi ku fice min. Ku tashi ku fita min daga gida. Ku tashi. Ko in ɗauko wuƙa bi ku da shi. Muje. Wanda za ta yin rashin mutunci muje. Azzalimai kawai. Allah ya isa tsakanina da ku. Ba zan taɓa yafe muku ba. Da wa kike waya? Na? Waya ka ji ina yi? Sosai ma kuwa. Waya na ji kina yi. Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Yawa ga shi nan na turo maka da Allah ta WhatsApp, sai ka duba ka gani ka ga yanayin yadda za a turo sauran fentin, sai mu zaɓa wani kala ya kamata mu amfani da shi. Yawa subhanallah, kadda datan nan karewa ta yi. Ba me yasa yanzu datocin yanzu duk ba su da inganci ne? Kaga wallahi ina cikin abin nan data ta ce ta kare. Data? In dai data ne, ai wannan mai sauƙi. Ba sai ka sha wahalan siyan kati don ka sai data ba. Akwai hanya mafi sauƙi. Wannan wace hanya ce? Hanya mafi sauƙi shine akwai Oscar Z Data, wanda suna sayar da data akan farashi mafi sauƙin rahusa. Za ka iya siyan data 1 gig akan naira 223. Gaskiya yanzu kimiyya da fasaha ta sake bunƙasa wajen yadda za a yi ma mu sai data ba sai mun sha wahalar zuwa siyan data. Alhamdulillah. To yanzu a ina ake samun wannan abin? Za ka iya downloading application ɗinsu akan Play Store. Idan kuma Apple kake amfani da shi, za ka iya downloading application ɗinsu akan Apple Store. Suna sai da Nepa bill. To in dai haka ne yanzu da gani har mutane na duk gaba ɗin insha Allah za mu dinga zuwa masu. Godiya nake. Kai. Amin amin. Nagode. Bari mu ci gaba da aiki. Nagode, nagode. Assalamu alaikum. Sunana Ali Dawayya. Ina al'umma, masoya, masu amfani da wayoyin hannu. Batun wahalar data ta zo ƙarshe. Oscar G Data ta kawo mana sauƙi yadda za a yi mu sai abubuwan da za mu zauna lafiya. Kama wajen biyan kuɗin wuta ko wajen sai kuɗi na satellite ko kuma wajen siyan data ba sai mun sha wahala ba. Oscar G Data ta kawo mana sauƙi. Kada ku bari a bakku a baya. Ina amfani da Oscar G Data da sauran 'yan uwana da kuma abokan sanata. Oscar G Data farin cikin al'umma. Oscar G Data. Oscar G, Oscar G, Oscar G. Aliya budurwa ce mai lalura. Na yi kuka, hawaye na zuba. Ko akwai abin da kuke mata wanda ba ta so ne? Tana shan wahala fa sosai. Domin abin har ya taɓa zuciyanta. Na ji kin yi maganar zuciya da ƙwaƙwalwa. Kai,
akwai wani kuntata yarinyar da ake wanda ban sani ba ne? Burin Hajiya Saratu, Aliya ta bar duniya. Wannan ne amaryar taka? Ni ce amaryar ta sun shigo sai masifa jiki. Ka cika cikakken mara hankali kuwa. Yanzu wannan ita ba mutum ba, ita ba aljan ba. Baran da ake tura Aliya nake yi. Ba kya ganin hakan zai iya zamantowa magana? Ke na ruwanki. Dan na tura ta bara. Mai gadi, masu aiki, sojan haya, kowa so yake mallaki dukiyar Aliya. Shin wa yake sa musu guba a gidan? Ai dole sai an taho a hankali. Hajiya, ina tunanin fa abin da kika bani na sa mata ne jawo wannan matsalar. Ki iya wa bakinki. In yarinyar nan ta mutu ke ma sai na kashe ki na. Aliya! Gaskiya gidan nan akwai abin mamaki. Me yasa ake yawan ba mutane guba a cikin gidan nan ne? Wallahi ba zan iya miki bauta ba. Mutumiyan banza mutumiyan wofi. Me kashi a kwance. Kadda kana nufin mutuwa za ta kenan. Ba za ta mutu ba, amma za ta zare har tsawon wata 3 ko fiye da haka. Reza ce da ni kake zance, ba a taba ni ba ma na yanki mutum bare ka daga hannu ka taba fuskata. Shirin Aliya zai fara zuwa muku ne daga 12 ga watan 10 wato Oktoba. Maza ku garzaya YouTube channel din Alijita Multimedia, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ina neman alfarmar wannan kotu. A inda kai tsaye bayan na tafi, na je tana zaune na bi ta bayanta na harbe ta da bindiga. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta tsaya ta kyakkyawan bincike kafin zartar da wannan hukunci. Da hannu na ɗauki bidiyon nan. Malam Awolu da bakinsa ya furcin shi wannan kisan. Mutum ya yi furici da bakinsa. Ya mai girma mai shari'a, wannan kes ɗin ya zo mana da wata sabuwar sarƙaƙiya. Da ta hukunta shi daidai da abin da ya faɗa da bakinsa.